Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan sabuwar channel ɗin tawa mai suna Hausa Crypto School. Wannan channel ce wacce za ta na bayani akan abubuwan da suka shafi a cryptocurrency da sauran abubuwan da suke online. So yau insha Allahu zan yi bayani akan yadda ake mai da hoto ya koma NFT ba tare da wani wahala ba. Yawa kada a manta a danna mana subscribing da alamar kararrawa domin ci gaba da samun shirye-shirye da zarar mun ɗora. Ba tare da ɓata lokaci ba, yadda za ka mai da hotonka ya koma NFT ba abu ne mai wannan ba, akwai hanyoyi da dama. Wannan ɗaya daga cikin hanyoyin ne zan bayar wacce take mai sauƙi, wacce tana da matuƙar sauƙi, ba ta da wahala. Cikin minti 5 za ka mai da hotonka ya koma NFT. Raguwar hanyoyin su ma insha Allah a hankali idan mun samu lokaci za mu na kawo su. So misali bari mu shiga wannan. Misali yanzu kana so misali ko hoton, bari mu sacin ɗin lion. Yanzu misali kana so ka ɗauko hoton zaki, misali sai kana so ka mai da shi wannan. Bari mu je mu samu wani hoton zaki haka sai mu ba da misali a kansa. So kamar yadda kuke gani nan mun shigo ɓangaren hotuna ne. Kwanaki akwai hoton da ake tambaya ta, kamar wannan hoton shine na mai da shi NFT. Mutane suka yi ta mun tambaya akan yadda ake wannan. So bari na nuna yadda ake wannan. Misali yanzu ba mu ɗauko wannan hoton. Yawa kamar yadda kuke gani gashi nan mun ɗauko shi. So da zarar misali ka tanadi hoton da ake so ka mai da shi NFT, so sai ka zo browser ɗinka sai ka yi searching ɗin deep dream, gashi nan ya wannan. So a ɓangaren searching ne, deep dream generator. So idan ka shiga gashi nan za ka gan shi a farko, sai ka shiga website ɗin. Yawa idan ka shiga website ɗin zai buɗe. Yawa kamar yadda kuke gani. So amma sai mutum ya yi rijista, sai ka fara yin rijista. Already ni da yake yana da rijista, zan yi login ne kawai sannan na wannan. Yawa kada a manta danna mana subscribing da alamar kararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kada a manta wannan channel ɗin sabuwar channel ce mai suna Hausa Crypto School. Wata 'yan makaranta ce wacce ta dinga koyar da musamman sababbi a harkar nan yadda za su na gudanar da harkokin su cikin sauƙi, saboda yanayin yadda abubuwa suka wannan. Al'umma da dama suna so su shiga wannan harkar, sai dai kuma rashin ilimi da kuma rashin sanin inda za su je su nemi ilimin wannan yasa na kirkiri wannan channel ɗin domin nima na ba da tawa gudunmawa. Saboda haka subscribing ɗinku yana da matuƙar muhimmanci a wajena. Hakan zai ke bani ƙwarin gwiwa ci gaba da ɗora muku shirye-shirye mabambanta waɗanda za ku farin ciki da su sosai da sosai. Saboda haka kada a manta a danna subscribing sannan a danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun wannan. So kamar yadda kuke gani nan ɓangaren wannan ne, mun zo ɓangaren register. Za ka yi sign up, ma'ana za ka yi rijista. An kashe goni da ke already na rijista, ba buƙatar na ƙara yi, kawai zan je na login ne. Yau kamar yadda kuke gani gashi na wannan. So in ka tashi page ɗin ya shigo da kai, so za ka danna saman nan kamar yadda kuke gani, za ku taɓa wannan abun. Yawa in ya gashi nan ga choose ne guda biyu nan, da 1 da 2, sai ka shiga na farko. So a na farko za ka yi uploading ɗin hoton da kake buƙatar ka mai da shi NFT ɗin. Kamar misali yanzu ga hoton da ɗauko nan gashi nan wannan, gashi nan yawa wannan. So zaɓi na biyu kuma ka zo cikin kalolin nan, sai ka zaɓi wacce kala ce kake so ka wannan hoton zakin nan ya koma. To sai muka zaɓi wannan, gashi nan tick ya hau kansa wannan. So da muka zaɓe shi, idan kuka zaɓi wanda kuke buƙata, idan bai ma za ku iya canjawa, idan kun zaɓa ya gama bai ba zai ku iya canja. So kamar yadda kuke gani, sai ka danna generate ɗin nan. Yawa kamar yadda kuke gani gashi nan za ku ga yana yin wannan, zai yi loading from 1 to 100.
ba zai ma yi ɗau minti 2 ba ma zai gama kamar yadda za ku gani. Yawa. Insha Allahu in an jima akwai shirye-shirye da na tanada waɗanda za mu sa a cikin wannan channel tamu. Daga ciki akwai yadda zaka bayan ka maida hoton ya koma NFT ɗin, yadda zaka kai shi kasuwa, yadda zaka sa shi ba tare da akwai yadda zaka yi ba tare da ka biya gas fee ba. Ma'ana zaka yi listing ɗinsa, zaka kai shi kasuwa ne ka sa mai farashi, sai an siya sannan za a ɗauki wannan za a ɗauki gas fee ɗin. Sakamakon yadda wasu ke za ku ga tun kan ma su kai shi kasuwar su siya, za ga an ɗebi charge fee ɗin, kuma mutum ya zamto cewa an ɗebi charge fee ɗinsa, kuma ya zamto abin da ya sa bai siyu ba ko wani wannan, ko kuma ya ɗau dogon lokaci. Sannan akwai hanyoyi yadda za ku bi, za ku na listening ɗin wannan ɗin naku. Insha Allah in dai an bi wannan hanyoyin, to za ku samu abin da kuke so ku saida NFT ɗinku a kasuwa zai wannan. Saboda akwai kuskure da mutane suke yi wajen ɗora shi, wanda sai ga mutum ya jima wani ɗansa bai siyo ba. Yawa, kamar yadda kuke gani gashi nan kun gani ga hoton zakin ga yadda ya koma, to haka za ku yi wani ɗinku. Ya danganta da wani ɗin kuke so, mutum ne ko wani abu ne dai. Ga sunan kalolin kamar yadda na nuna muku a baya, za ka zo ka sa hoton, sannan ka je ka zaɓi wannan ɗin, sannan ka zo ka wannan. Yanzu kun ga wannan ina so in saving ɗinsa, kawai za ka danne shi ne ga ɓangaren download image nan, sai ka ɗauke shi, so ka gama da shi. So bari ku gan shi, yawa, to kun gan shi na, kun ga yadda ya koma. So haka za a yi wannan kamar yadda na gaya muku a baya, hanya ce. Akwai hanyoyi da dama da yadda za ka haɗa ma. Misali akwai hoton ɗan aljani da za ku gani ana wannan ɗinsa, to shi ma akwai yadda za ku haɗa shi ma cikin sauƙi, wanda hanyoyi ne mai yawa. Na ce bari fara kawo wannan hanya ɗin mai sauƙi kafin kuma na zo kan wancan. Ina ga shi yana ɗaya daga cikin abubuwan da za mu ɗora a nan gaba. Insha Allah in dai kuna tare da mu za ku wani ɗin. Saboda haka akwai yadda za ka haɗa ɗan aljanin nan, ka haɗa shi, ka sa mai hula, ka sa mai lactile, ka sa mai glass, ka sa mai kaya, ka yi mai duk kamar da ɗan aljanin nan kamar da kuke gani. Wannan ba abu ne mai wahala ba, insha Allah. Sai dai hanyoyin ne step by step ɗin ne yana ɗan wannan, amma insha Allah za mu kawo muku yadda za wannan. Saboda na ga wannan ya mafi wannan, za ku shi yawanci za ku ga ana kasuwar ma kun shiga ta NFT ɗin, za ku ga yawanci wannan ɗin. Insha Allah yanzu kada a manta a danna mana subscribing da alamar ƙarawa domin ci gaba da samun wani ɗin shirye-shiryen mu. To wannan dai shine bayani a takaice. Idan mutum ya tambaya karkashin bidiyo akwai ɓangaren comment, zai iya ajiye comment ɗinsa. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za a amsa masa. Sannan ga lambar waya nan ga waɗanda suke buƙatar ƙarin bayani, za su iya tuntuɓa ta WhatsApp ko kuma kira domin tambaya ko ƙarin bayani. Yawa, na gode.